dariya mai so na zuciya kike samu diya ma dukan kaya rikici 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 na duniya mai rai za a tambaya soyayya ruwan zama so ba ni sha gora ma rikici na duniya gaskiya Hajjaju gaskiya bazan iya zama da wannan mutumin ba na dade da sanin cewa wannan mutumin ba masoyina bane Hajjia kana wani irin magana ne a'a Hajjaju daga fadin gaskiya wanka fatu na gaskiya ne hada to ni dai Hajjaji kin ji maganar da nazo kawo miki bazan iya zama da wannan mutumin ba to shikenan zan kawo karshen wannan magana zan maida ka office da aiki shikenan kina gane shawa na kin banza godiya nake Hajjia Amin tana ta hiya office tsara ga office take sannan ma auto Maryam a ɗayan falon tana ta aiki. Wallahi kin san da yake yanzu lokacin sanyi ne waje yana yawan yin ƙura da yawa. Oke to shi. Rikici na duniya wayo rikici na duniya
kai. Baka gani ne. Kana jin daɗin rayuwar nan. Kai baka ji go. Wannan babban mai kenan. Wannan irin rayuwa ne wannan haka. Wala dimi kaka ne. Wato Malam Musa. Ni fa wani tunani nake. Dan ni kaga matukar tanadin da nake ya cin mai da nake so. To babu abin da zai hana ni zama kansilan kauye. Ba? Kansilan kauye mu. Mestu Allah a ranar kai shawara kina. Kansila fa kaka mai ba shawara. Ba a shawara da kai matsalan kake. Kaka zama da ruwa ko ina kai kansila fa. To Aradu in gaya maka. Ko mai unguwa baka yi. Ko mai unguwa. To shikenan. A dama na dade da sanin cewa kai dan bakin ciki na ne, kai ba masoyi na bane na gaske. Wannan bakin ciki. To ba bakin ciki ba. Kai na gaskiya sai bakin ciki ya shigo. Wai yore kici na duniya. Kicin duniya wasu san ga duniya ta ga duniya ya ga duniya rikicin duniya rikicin duniya wasu san ga duniya wata ta ga duniya Allah wani ya ga duniya rikicin duniya wani na farin ciki ne wani na bakin ciki ne wannan rikici ajajin mutan makka da madina lafiya na ganki a garejin nan wallahi motar nan ce kai jakin take mu sai bani ciwon kai take yi wallahi to ajaja ya zama dole a duba motar ta gabo ne ai matsalar shine na duba naga abin da ya kamata a yi to amma sai injin yayi sanyi saboda ya dauki zafi yanzu to abin da zai faru sai dai ki bar motar zuwa yamma in kika taso sai ki zo ki dauka a wakina wakina ba ka samu ne a ne wala ya kuma kai da na saba ganin ka a daidai da sawun ka kuma yau sanda ya zo daidai nan gurin kawai wannan yana yi faci taya na yi faci wani dauko wata mata ne ma mai ya ta yi min yar ta yi fitsari ko sai taba mu riga ina so zan canja rigar ne kawai gyara ta na dan bana ran sufanan ka da Allah ina so faka fakan gyara ta ya nan wuce kai ina kake ba da sufanan nan ya aikin da ji a kala wallahi eh me daban da bas yawwa to hakan zai hajiya ai ka ce na tafi gare shi da wuce din a to zo mana zo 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 tu daga sama kashe shi ai ke ciki ne Hajjaji ta kawo gyaran mota kuma da alamu motar zai dan yi ne a gurin nan so take ka wuce da ita ka kai ta inda za ta to ba matsala Allah ya taimaki Hajjaji to Hajjaji to ba damuwa ni zan wuce to ba damuwa sai na dawo aha rikici na duniya mai rai za a tambaya rai darbo ba
ba su gajiya lallai so na zuciya ke ke sa mutum ya faɗi kankaya rikici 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 na duniya mai rai za tambaya kamar nan ne kamfanin da ke nan ne a compliment card dina ka kira ni karfe ka kira ni insha Allah karfe to Allah rikici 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 na duniya Nigel!
ka lafiya. Cikin damuwa sosai ina son ganin ki yanzu. Yanzu nan. Okay, sai kuma. Rikici na duniya ne. Wani na raye a duniya wani mai ya kwanta. Kusan wannan rikici dai na duniya sai dai duwai ne. Kai da ka zaman kana tunanin gyara gobe da gara. Bayani in ji mana. Kin san ina cikin tashin hankalin da ba zan iya kwatanta shi ba. To ai ni gaba ɗaya kin sa ni cikin zulumi Hafsa. Ki faɗa min menene yake faruwa. Kin fa kowa sanin cewa ba auren ne ba. Kuma ga daji ya ce zai dawo a wannan lokaci. Wannan shine kawai abin da yake damun ki. Shine kawai. Tabbas shi kadai ne kawata. To kawata in dai haka ne kawai mu shiga ofi. Kaman ya mu shiga ofe me kike nufi abinda nake nufi ina nufin ki samu miji na wata daya da sunan kunya aure kin ga idan dadi ya dawo zai ganshi shikenan matsala ta ku sosai ma kin gani fa sauri nake gashi zan koma office mutane suna jira na kuma na ce yanzu zan dawo kai mamakin jin na ce ka shigo ya kai ba komai yasa na ce ka zo ba ina so mu yi magana ne mai muhimmanci saboda ta shafi rayuwa ta hajiya alfarma kuma ni ko ne irin alfarma zaki nema a guri na da ba zan iya miki shi ba ina so ka zo gidana a matsayin mijina na wata daya ni kuma idan lokaci ya cika zan baka kuɗi kimanin miliyan 5 she gaskiya Hausawa suke cewa kai dai ga mutum to ai ko a labarin maguzawa wannan maganar da kike gumurta ta da shi ba za su aikata haka ba baka fuskanci me nake nufi ba Yusuf
ba wai zaka dabi'anta da kowace irin dabi'a irin ta miji ba illa kawai abin da idanuwa za su iya gani na kyautatawa da alakar zahiri na cikin gida ke daga take ci ni fa wannan firsofofin naki sun fa ishe ni ba kuma ma da zaki yau da raina kice zaki bani miliyan 5 to ki bani miliyan 5 ne me da ita ba ni da kowa sai kakata da tarsu ka sa ka saurare ni Yusuf na tabbata zaka fahimci abin da nake ne ka saurare ki kace ban da lokacin da zan tsaya sauraro wa'annan shashin cin naki ni kin ga tafiya ta Yusuf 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 soyayya ruwan zuma zo bani isha koraba rikici na duniya wayo rikici na duniya na duniya mai rai za a tambaya lai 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 la wayo rikicin duniya ne rikici na duniya ne rikicin duniya wasu san ga duniya ta ga duniya ya ga duniya rikicin duniya rikicin duniya wasu san ga duniya wata ta ga duniya Allah wani ya ga duniya rikicin duniya wani na farin ciki ne wani na bakin ciki ne wannan rikici na duniya ne wai assalamu alaikum Assalamu alaikum. Suna ko? Na gajiya. Ya gida. Ina matar gida. Sana ci ban sana ci. To kina mana ita kin ji? To. Ki baki. Hello, my daughter. Daddy, Assalamu alaikum. Rikici na duniya, wayo rikici na duniya.